yanzu an samu cikakken sanarwa daga ƙasa mai tsarki Saudi Arabia ta cewa an ga watan sallah, wato ran juma'a za a yi sallah karama kenan, inda a yanzu haka cikakken rahoto kai tsaye ya fito daga cikin tashar BBC Hausa, wanda labari ya nuna cewa an ga watan a bangare da dama a cikin ƙasar Saudi Arabia. Bayan nan ƙasa mai tsarki Turkiya ma sun ga wannan wata a cikin ƙasar tasu mai albarka. To ga dai cikakken rahoton nan da bidiyon kai tsaye na zo maka kai tsaye a cikin wata tasha tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa World News TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Daular Arewa TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. So mai sauraro, ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda aka ga wata a cikin ƙasa mai tsarki Saudi Arabia. Sanarwa ta fito daga cikin Saudi Arabia cewa an ga jinjirin watan Shawwal kenan a cikin ƙasar mai tsarki Saudi Arabia, wanda kuma gobe Juma'a za a sallaci Idi a cikin ƙasar ta Saudiya. Sannan kuma duk wasu ƙasashe da suke bin ƙasa Saudiya, irin ƙasashen mu na Afirka su Najeriya da sauransu, duk za a yi Idi a ranar gobe kenan a ƙasashen. To wannan ita ce sanarwar ta fito daga cikin ƙasa mai tsarki, kuma sannan ta zo cikin ƙasa tamu ta Najeriya, kuma yanzu haka azumin nan ya ƙare kenan 29. Allah ya bamu ladan wannan azumi da muka azumta, kuma sannan Allah ya karɓi ibadun namu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa mun dace a wannan wata mai alfarma. Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Allah ya sa a yi wannan sallah lami lafiya, sannan kuma a gama lafiya. Sako kai tsaye na zuwa muku daga cikin tashar Daular Arewa TV. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood ɗin da ma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi kullum da kullum a wannan tashar tamu mai inganci.